Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu wanda za mu fara gabatar muku da shi. Mai suna Abu Khadija, wanda shahararriyar marubuciyar ku wacce ta saba ƙayatar da ku a cikin labarinta masu faɗakarwa gami da kuma sanya ku nishaɗi da kuma sarƙaƙiya. Wato Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani mai dambu, wanda ni maman al'amin zan dinga gabatar muku da shi a koda yaushe. Kar ku manta ku danna mana subscribe, comment and like, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Da fatan zai faɗakar da ku ya kuma ƙayatar da ku. Mun gode. Royal Hospital London. Ɗaki-ɗaki ake bi domin neman ta, yayin da 'yan sanda da likitoci yaɗi da nursing da kuma masu tsaron asibitin suke mara musu baya. Tun daga hawa na 10 zuwa ƙasar reception babu masaka tsinki domin an hana kowa fita daga cikin hospital ɗin. Shigowarsu kenan yana sanye da Germany suit ash color. Fuskar shi ta yi jazo saboda ɓacin rai. Yana shiga cikin reception ɗin ya tsaya ƙiƙam. Hannun shi zuba cikin aljihun wandon shi. Jiya eyes ɗin shi yake lungu da saƙo matar da suka shigo da ita, wacce tun da suka shigo take share ƙwalla. Ya kalla cikin nutsuwa ya ce, Ragad, have a seat. Sannan kuma ki share hawayenki. A tsiwace ta ɗago kai yadda suka haɗa ido sa ta yi ƙasa da kanta ta nemi guri ta zauna tana ɗan da na sanin abin da ya faru. Kuka ne ya ci ƙarfin da ta ɗago kai cikin raunanniyar voice ta ce, Majid. Yadda ta kira sunan shi ya sa shi ƙura mata idanu cikin sigar yaɓa magana ya ce, ya dai, Miss Wall. Rantsa idanunta ta cikin damuwa ta ce, ina jin tsoro sosai. Shuwa, kuka ta fashe masa da shi ta ce, please stop, me yasa kake mai da komi mara muhimmanci? I'm sure that yarinyar nan ta ji abin da muke. Wani katuwar harara ya zabka mata wanda ya sa ta iya maganar ta babu shiri. Isowar hukumar asibitin gurin ya sa shi kura ma hanyar da suka fito idanu. Dr. Frick ya buɗe baki zai magana ya yi hanzarin dakatar da shi cikin kakkausar murya ya ce, ni na ɗauko family na, don mun san wannan asibitin is the best hospital in London. Watanmu nawa a nan yarinyar nan da ita muke zuwa nan, sannan yau kwana 2 da CS ku ce ta ɓata? Ku daina ɓata min lokaci. How many CCTV kuke da shi a cikin hospital ɗinku da har yarinya za ta fita ku ganta ba? Sai kai ƙarar. Dafe goshi da Brick ya cikin sauri ya ce, maza ku duba mana kamarorin ma'ana. Da sauri suka nufi ɗakin tsaro nan suka shiga bincike da sauri wani ya fito ya ce, samun same ta. Kamar zai kifa aka yabi bayan mutum. Ban bayan shi da ido raga ta yi kwalla ne suka sauko mata, zuciyarta na hango mata kuskuren da ta yi, musamman yanzu da ta ga yadda Majid ya kwana bai rintsa ba. Ta yi imanin babu wani tsoron malam babba, sai dai ko ai bata san lokacin da ta wani irin miƙewa ba ta nufi ɗakin binciken ta banke kofar tana wani wuce. Cikin masifa ta ce, Majid, sace mana yarmu da waccan yar matsiyatan, yar mahaukaciyar da ta yi bai dame ka ba? Ana cewa ga ta shine kake rawar jiki? Da ke ya san ta sarai da makawon fahimta don kishin jaraba ne da ita, tsaki ya cikin rashin son damuwa ce, Ragad, ba na son shirme ki bar ni na ji da batan yata malama. Kai shi ne ya ɗauki zafi ainihin da surutun Ragad ga halin da yake ciki, shi bai damu da jaririya ba kamar halin da Alish ba take ciki. Don ya yi imani tun da ta iya tafiya da bebin babu abin da zai sami bebin sai dai ita. A hankali ya ce, ya Allah, ka kawo min mafita. Ina Alish ba take? A wani hali 'yar mutane take ciki? Ya Allah, ne maka shishigi. Ubangiji ka taimaka min, ka takaita min wala, ka sa duk inda Alish ba take, ka sa tana hannu na gari. A hankali take tafiya, kirjinta rungume da jariri wacce take karamin kuka irin na sabbin haihuwa. A hankali ta karasa jikin wani gida ta zauna a hankali sakamakon ɗinkin jikinta. A sannu ta ajiye jaririnta a kan cinyarta ta shiga balle bottom ɗin rigarta. Ta janye kanta cikin hijab ɗinta tana kallon bebin da ke sanye da hannunta a baki tana tsotsa. Marmaci ta sakarwa yarinyar a daidai lokacin da kwalla ya sako daga cikin idanunta ya sauka akan fuskar yarinyar.
Ai kuwa ta buɗe idanunta cike da murna ta ɗauki yarinyar ta shiro mama ta dangwala wa yarinyar tana murmusa mata cikin kuka ta ce, Khadija na sha abincinki wanda anti Ragat ta hana ni na baki. Sha ni ma na amsa sunan uwa. Sha ni ma na yarda na haifi yata duk duniya babu wanda ya isa raba ni da ke sai Allah. Sha ki bar tsotsar nan kin ji? Kuka ne ya kwace mata sosai take sambatu da kokarin yarinyar. Sai ta sha nononta, saka hannunta ta zare yatsun bebin ta tura mata nonon kamar kuwa jira yarinya take ta maza ta cafke tare da zuko shi da ƙarfi. Sai da ta saka ƙara kaɗan amma ta fashe da dariya ta ce yunwa kike ji ko? Yo ai na san waccan madarar da suke ɗura miki ba zai ishe ki ba. Taɓatan da aka yi yasa ta ɗago kanta a razana miƙewa za ta yi. Ta fama ciwon ta da sauri ta koma tare da gyara hijab ɗinta tana buɗe fuskarta. Ta ga wasu baƙaƙen fata 'yan mata guda biyu sanye suke da gawon da vel ɗin shi a tsorace ta gyara rigarta. Har lokacin bata daina kuka ba ta miƙe a hankali za ta bar musu kofar su. Ɗaya ta yi maza ta ce 'yar Naija ce ke? Daga can kika fito? Da sauri ta juya tare da sakar musu kuka. Tana gyaɗa musu kai cikin kuka ta ce don Allah ku maida ni gurin innata da malam babba. Za su kwace min 'yata ne. Wacce ta yi magana ta kalli 'yar uwarta a cikin son yarda da ita komawa gefe suka yi ƙasa-ƙasa ta farko ta ce, mu taimake ta Aida. Rusha, ni babu ruwana ba zan hana ki taimaka mata ba but ina tsoron damuwa. Dan kin san gargaɗin ammu. Thank you Aida. Dawowa gurin ta suka yi cikin son sanin wace ce ita. Rusha ta ce meye sunan ki sannan meye a cikin hijab ɗinki. A hankali ta ciro musu kyakkyawan baby tana sanye da hannunta a baki tana tsotsa. Wow, Aida. So ki ga baby cute da ita, kawo ta mana, ai da buɗe mana gidan da sauri suka buɗe gidan duk suka shiga amma ita a hankali take tafiya har ta shiga cikin falon. Nuna mata gurin zama ai da ta yi. Rusha na rike da bebin cikin surutu ta ce gaskiya bebin na da kyau, kuma naki ne sun koyar da kai ta cikin damuwa. Rusha cikin harshen turanci ta ce don Allah ki tsarkake harshen ki da tambaya. Dan bai dace ba bincike a musulunci kin ga daga tambaya kin sa ta sunkuyar da kai ƙasa. Duk da tana jin turanci sai dai manyan word ɗin da Aida ta yi amfani da shi yasa bata fahimta ba. Kwalla ne suka sake zubo mata Aida ta yi magana cikin ƙarfin hali don su lura ba ta son tambaya. Ta ce meye sunanki? Alishba, amma ana kira na da Alisha ko Shiba. Duk wanda ya muku za ku kira ni da shi. Gyada kai Rushe ta cikin sake ɗauko kwaɓar da aka mata. Ta ce ita kuma bebin tagi ce to me sunanta? Shiru Alish ba ta yi kuka na son kwace mata to me za ta ce wa mutane akan Khadija? Me ya matsayinta a cikin al'umma? Doni ido za ta kalli malam babba da innarta da take cikin lalura. Abu Khadija shine abin da zuciyarta ya bata, shine zai taya ta warware matsalarta da Khadija. Sai dai abin da kunnenta ya jiyo mata yasa ta tsoron yarda da shi yasa ta jin ya karya mata alkawari. Dama ba don ta yi ilimi suka raba ta da gida ba sai dai manufarsu na daban shi da matar shi. Yarinya ta ce ta ba su amsa a takaice domin gudun wasu tambayoyin. Bata yi da tunaninta ba Rushe ta kuma jefa mata wata tambayar da yasa ta miƙewa ina mijinki baban Khadija. Da sauri ta isa gaban Rushe ta amshi ta cikin kuka tana cewa in dai dan ki taimaka min ne yasa kike son jin sirri na gode da taimakon. Hanyar kofar fita ta nufa. Aida ta bi bayanta da sauri tana cewa zo nan ki hakuri da alamu kina da ɗanyen jiki kawo baby Khadija mai mata wanka. Alisha babu wanda zai kuma miki tambaya insha Allah ki hakuri kin ji shi ba. Mika mata babyn ta yi tare da komawa gefe cikin gargadi ta cewa Rusha be careful. Rago hannun Alish ba ta yi suka nufi ɗakin ta kwantar da babyn ta shiga ban ɗaki ta haɗa ruwan wanka ta so ta same ta ce Alish ba ga ruwan can yayi ko zaki yi wanka saboda jikinki. Cire hijab ɗinta ta yi a hankali ta naɗe shi sannan ta shiga ɓalle bottom ɗin rigarta ta ja zanin ta kirjinta. Duk Aida tana kallonta. A natsa ta nufi ban ɗakin har ta shiga ta fito cikin sanyin murya ta ce anta Aida ko zan samu towel dan ba wanka noma zan yi ba gasa jikina kawai zan yi saboda ɗinkin jikina. Zaki samu kuwa dan akwai anan sabo ma cewar Aida. Bude wani drawer ta siyo ledar towel ɗin ta mika mata sabo dan ta shige. Ajiyar zuciya Aida ta sauke ganin irin halittar jikin Alish ba ga ta yarinya ce karama sosai dan ba za ta wuce irin 14 years din nan ba. Fita ta yi ɗakin zuwa kicin babban mug ta ɗauka ta haɗa tea mai kauri sannan ta buɗe freezer.
ta ɗauko sauran farfesun da suka karya da shi ta saka a micro ta ɗumama. Muryar Rusha da kikunnanta. Haida, ni ina zargin yarinyar nan ashe hiding something. Manzan Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ce kar ku tsananta bincike. Kar ki manta ya kuma cewa kar ku shiga abin da bai shafe ku ba. Allahu Akbar. Alshekiya Aida, Abu Atik mai shanu. Banza Aida ta yi mata don ta lura da sabon iskancin da Rusha take ji. Wanka sosai Alishba ta gasa jikinta sannan ta fito ɗaure da zanin kirjinta rigar da ta cire wadda asalin shi na maza ne. Ɗaya rigar Abu Khadijan ta ne. Shinshina rigar ta jiyo kamshin turarensa zama ta a bakin gadon. Tare da kuka ta ce Abu Khadija meye ne maka da zaka saka min da haka? Daga taimako sai ya koma shari. Duk wannan abin da ne da kasada da na ɗauka ashe ku ta kuma manufar daban. Wato ne muku wahala ku saka min da shari saboda ba ni da gata da galiu. Allah sarki ina ta. Shigowar Aida wacce ta tsinci wasu daga cikin maganar ta ajiye mata abincin da ta ɗauko tire. Ajiye mata abincin da ta ɗauko a tire ta fita. Kallon abincin da ta kauda kanta tana kuka wanda ta san ta fara kenan har ƙarshen rayuwarta. Wani irin son zuciya ne ya kai ka ga sa ta amincewa ga buƙatar Sinyaka wanda bata gano illar hakan ba sai yanzu. Hello, mommy, yarinyar ta gudar min da baby na kuma Majid bai ce komi ba. Mommy ku yi wani abu mana. Daga can aka ce mata wace yarinya ce ta gudar miki da babinki. Ragat, kin haihu ne? Rike bakinta Ragat ta cikin firgici ta ce mom. Ta rushe da kuka sosai kamar ba za ta yi magana ba da kai ta ce mom. Alishba ta gudar min da bebin da na haifa kwana 2 da suka wuce. Ta kuma kai ƙarshen maganar tana rushewa da kuka san bai san da wanda take wayar ba. Da haka bai damu ba. Sun je cibiyar bincike na nan ƙasar London ɗin ana bin diddigin inda Alishba ta bi. Gurinta ya isa ya ji tana cewa mom. Daga na shiga koma da na haifi bebin ashe da mugun nufi a ranta. Shi ne ta gudar min da ‘yata mom. Abin haushi Majid ya ƙi yin komi sai damuwa da ɓarauniyar ya. Faucewar ya cikin hargagiyar ko am ɗin da suka fita har harabar ya tura ta cikin ɓacin rai ya ce, kar ki takura ni, kar ki sa ni yin abin da ban shirya ba, ke da ƙiƙiyar ina ce, da kina son baby me yasa kika ki ɗaukar nauyinta, sai da yarinya ta gama cin bakar wahala na ɗaukar nauyin ciki zaki ce mu sallame ta ta koma gida tunda ta gama mana bauta da rashin imani har kike cewa idan za ta bamu matsala mu sa a batar musu da ya da ke baki san ciwon ɗa ba yanzu kina kuka ne dan kar ki koma gida ƙawayen ki su tambaye ki ina bebin da kika haifa. Ragad kin yi kuskure. Idan dai kuskure kai me naka a ciki ina ce bebin da jini na ce ba jinin yar mahaukaciya ba. Wallahi zan iya kashe kowa akan ƴata da kai kanka idan ma son ta kake. Shake mata wuyaye cikin zafin rai yace idan baki kashe kowa ba ni zan kashe ki wawiya shashasha kawai wacce bata san ciwon kanta ba. Da ina son Alishba ba zan taɓa yarda a cutar da ita don ita amana ta ce. Ki bi ni a sannu Majid Gayan baya ɗaukar reni. Ta yi min daidai da ta wuri da bebin da zan same ta sai na bata kyauta ta musamman. Baki gane komi ba Miss Celebrity. Baki ga komi ba Miss Celebrity. Tana shan tiya Aida ta fito da bebin Khadija a shawal bayan ta gama mata wanka ta mika wa Alishba bebin. Sai ga Rushe da gudu tana kwalawa Aida kira. Da gudu ta shigo ta kama hannun Aida suka fito falo hoton Alishba ne da hoton baby Ragat na kuka. Tana roƙon duk wanda ya ga Alishba ya yi wa 'yan sanda na kusa da su magana kwace mata bebinta. Sannan ta ajiye US dollars. Ta ajiye US $1.500 kwatankwacin kuɗin naira Naija 5 million ga duk wanda ya samu mata Alishba. Kallon juna suka yi cike da tsoro. Haka kawai ta ji bai ta yarda da fatarsu ba ta bi bayansu. Tana zuwa falon ta ga hotonta da bebi dama bebin tana hannunta. Ja da baya dai tana girgiza kai cikin tashin hankali ta ce, ƙarya take, wallahi Khadija ‘yata ce ba zan ba su ba, yaudara ta suka yi wallahi sai dai suka shi na amma ba zan ba su ‘yata ba. Durƙushewa ta cikin gunjin kuka ta ce, kun san girman darajar uwa? Don Allah kar ku raba ni da ‘yata ni da innata ba kowa ba ne sai mahaukaciya da ‘yarta.
dan Allah ku maida ni gurin da naje can na reni Khadija. Kar ku duba yawan kuɗin da ta saka, ku duba girman musulunci da ƴan uwantakar shi. Tsoro suka yi suna kallon TV suna kallon Alishba. Garagat da ɗan jarida ke ta antaya mata sinkin tambayoyi. Tofa, wai shin ‘yar waye a cikinsu, ‘yar Ragat ce da Majid ko ‘yar Alishba ce da Abu Khadija? To masu sauraro, ku biyo mu domin jin yadda wannan labari zai kaya.